ita kuma Quba a da wani dan kauye ne a wajen Madina wanda ta sayyidina sallallahu alaihi wa hijira daga Makka da ya zo nan sai da ya fara yin sansani ya fara sauka a nan tukuna amma kin Allah ya yi kwanaki bisa tsari da malaman tarihi amma takriban dai manzo Allah ya kwana 7 zuwa 8 a nan kafin ya karasa kuma ga cikin Madina akwai magana guda biyu wasu ce anan manzo Allah ya fara juma'a uba juma'a ta farko a musulunci anan a fara to su kuma sun ce a'a ranar juma'ar da ya juma'ar anan ba ya dan gurgusa gaba tukuna akwai wata yar unguwa a gaba na mance sunan unguwar unguwa ce ta wata kabila amma kin Allah a can ya fara yin sallar juma'a ta farko a musulunci wannan guri ne mai albarka da suke wanda Allah ya tare a nan ya yi kwana da kwanaki ya yi akalla sati guda a nan kafin ya shiga Madina nan ya fara zama kuma a nan jiki na kasar kawo na hadisi wanda aka rito manzo Allah yana fadar darajar masallacin cewa duk wanda ya taso daga inda yake yau alula ya zo yin sallah guda ɗaya a nan to ladan da Allah zai bashi kamar wanda ya umara ce su mutum duk sallah guda ɗaya a nan ladan umara ne da ita alhamdulillah zai zama yanzu mun umara biyu za mu yi ke gashi a nan yanzu mun yi sallah mun samu ladan umara kuma za mu je mu yi umara a Makka insha Allah.